Shi ma kin sa shi ya san kare a wajen. La ilaha illallah. Wallahi kin sa shi gaba da jikin zai laushi. Ka daina fada abin da kake fada. Yawwa masana Allah mama. Oya. Aya. Ya daina. Oya, sha. Sha, ka ce in yi hakuri da kan. Sha, ka ce anti. Ce anti magana ya wuce. Aya. Wai malam. Ya fada. Sha, kai ba ki gani. Sai bari. Ita ba ta haka ta duka. Kai san bari. Yayi ko bai ba? A'a yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Bai ji ni sake shi sai yayi abin da nake bukata. Yayi. Ka ce anti. Ce ban taba sai hanyar gare ba. Ni na taba zuwa gare. Na fito. Ai ya fada da bakinsa. Ki sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Ya sai abin da yayi. Ba zan sake shi ba. Kanka ba zan ja ka fa. Man baby ke. Ka ga musu cewa yin yakuri. Ai ni na kira shi yayi. Ka ce anti ya. Ni na kira shi sake shi. Za ka sake fada? Sake shi mana. Ba za ka sake ba ko?